kai gari yayi zidi ina ma zan je in dan kwake. Kamar kin sani kwanan neman agaji nake, dan Allah ki kai ni inda ake sai da taliya. Ka zo ka tsaya a nan ko kuma kai da wanda ne? A'a ni mota na zo saya, ni ba dan gari bane. Akwai inda za mu je ka sarara kaɗan yi ne. A sakan lahu kin ga yanzu fa har murmushi nake. Ki gama da lafiya. Da Allah ni kan in dan yi tambaya, dan Allah gidanki ne nan koko gidan haya, jikina yana gwada min yau zana gauraya. A'a ba kar ka damu ni har kar agaji nake. Da taliya.